والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. كيف حالكم؟ بخير الحمد لله. مساء الخير. مساء النور. مرحبا بكم. Amfani ilimi, ilimin ka, kun kunne ya ji, malala da ɗalibi mai tarbiyya, Mahmud Umar Ibrahim, daga da Allah da masa kabar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda ya mutu a tafarkin Allah kada ku ce ya mutu, sai dai yana rayu ku ne ba ku sani. Allah ya ce zai jarrabe mu da tsoro da yunwa, amma da ƙarshe ne Allah ya ce wagar shari sabirin, ayyuwa masu haƙuri bishara. Ko aka gida ne ya ce a mata bishara, na sai ranar ba za ka yi balantana alhaji bola abu tuku ya ce a mata bishara. Ahmad Lagos. Na san بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. صدق الله العظيم. suna ne da Allah yake aiki da shi akan kowa, ba iya musulmi ba kaɗai. Har kabiri Allah na amfani da sunan Ar-Rahman a kan shi. Rahama Allah ta gama kowa. Misalin rahama Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bai imani da shi ba ma Allah yana ba shi abincin da zai ci. Wanda bai imani da shi ba Allah yana ba shi ruwan da zai sha. Wanda bai imani da Allah ba Allah yana ba shi muhalli da tufafin da zai sani. Na Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa in kuna da ƴaƴa ku sanya musu Abdurrahman da Abdurrahim. Aiki na ji daɗi na haɗu a ciki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءهم ويستحيون نساءهم
وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. الحمد لله mun yi turmin farko mun ji karatu daga kowane guri da ɗaliban musulmiya guri ne mai matuƙar muhimmanci wato shi alƙur'ani abin da zai birge kai shi baya tsufa yana nan kowane irin zamani yana daidai yau shekara 1400 da wani abu da saukar da alƙur'ani amma idan ka kwatanta shi da duka kowane irin zamani sai kaga yayi daidai amma in za ka ɗauko littafi na wani marubuci ka karanta wanda ya shekara 500 kaɗai sai kaga gabaki ɗaya karatun littafin ya gundure ka ya sha bamban da irin yaran ka amma ƙur'ani ba za ka ga ya maka magana kuma ta yi daidai da yadda ake tsaya shi yasa duk wanda ya riƙe alƙur'ani mai girma ya taɓa ƙwarai da shi da Allah subhanahu wa ta'ala ya kai abin da suka aikata sai rinka tunasar shi da su ya ce ni ne fa fitar da ku daga fir'auna wanda yake yanka mazan yake barin mata suka tina san da fir'auna ya zo zai cin musu suka dima wuce suka rasa yadda za su yi ga ruwa amma Allah ya bawa annabi Musa ya buga sandansa ruwa ya bada hanya su samu su suka wuce kafin fa Allah ya bawa annabi Musa damar ya buga sandansa su wuce har sun fara karaya duk ce dan da annabi Musa ya musu har sun fara cewa ya Musa kike nan da mu fito ba mun zauna da Fir'auna da ba zai kashe mu amma yanzu mun biyo ka gashi ka zo ka aje mu a gefen ruwa mun rasa yadda za mu yanzu ga Fir'auna nan ya zo zai kashe mu gashi nan ya zo duk suka rikice kawai sun ɗauke tsammani daga Allah wa isbarna bil bahr fa anjaynahu wa aghraqna ala fir'auna Allah ya ƙara ina san shi da su a wannan gabar yasa annabi Musa buga sandansa suka wuce sannan bayan rundunar su ta karshe ta fita sai me rundunar fir'auna ita ma ta karshe ta shiru Allah ya halaka da fir'auna a wannan lokaci amma duk da haka Musa bai sai lokacin da Allah subhanahu wataala ya kira annabi Musa kwana 40 ya ba dan uwansa Haruna ya kasance mai kula da su sai suka yi wani abu bauta ba sai suka je suna bauta wani abu bauta ba Haruna ya zo ya ce ku bar wannan bautar da kuke ku koma bautar Allah suka ce za su kashe shi annabin Allah dama sun saba ba mutanen da suka kashe annabawa kamar Yahudawa sun kashe annabawa ba a yi Aisha Ishaq Yusuf tafaddali من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم يا أخوات. اسمي عائشة إسحاق يوسف من مدرسة خالد بن وليد من فصل عمر بن الخطاب وفصل يا أستاذة خديجة على أن إن شاء الله سأقدم لكم مقالة في قرآن الكريم. يؤمن المسلم بأن القرآن الكريم كتب الله أنزله على خير خلقه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم على من سبق من الرسل وأنه نسق بأحكام السابقة السماوية السابقة وقوله تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا وفي قوله نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين وفي قوله يا أهل الكتاب قد جاءكم برهان وأنزلنا إليكم نور مبين وفي قوله يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور ويهديهم إلى صراط مستقيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. القرآن يا magana kowace irin gaba ta rayuwar ɗan adam ke sa duk wanda ya riƙa alƙur'ani ba zai taɓa zama bai dace duk wanda ya riƙa alƙur'ani ya dace shi bai sai ga rayuwarsa daban da rabuwa saboda me ya riƙa wani sako da Allah subhanahu wataala
ya aiko da shi. Ya Allah ya ce a nan duk ɗan da aka haifa a shayar da shi tsawon shekara biyu. Ka duba in an haife zama Allah ya wani yadda za a shayar da tsawon shekara biyu. Dan haka ya tara mutane na so ya karantar da su ya nuna musu muhimmanci da shayarwa da sai da ya zo ya zo zai gabatar da wannan muhimmanci da shayarwa kamar yadda na tara kwana ya tara mutane ya tara duniya ya tara inda ya tara kuma ya ce zai gabatar musu da menene muhimmancin shayarwa kuma ga ɗan ga jaririn sai da ya gama ya zo zai gabatar sai ya musu tambaya ya ce a cikin waye ya san muhimmancin shayarwa waye zai fita yana tunanin ba wanda ya sani saboda mutum da ƙwarin gwiwarsa yake faɗan tambaya don ya san ba wanda ya sani sai ya ci magani domin an ba shi dama kuma ya zo ya faɗa sai ga wani ya ɗaga bai tsorata ba bai komai ba ya ba da dama yana ba da dama sai ga shi wanda ya ba wa dama ya faɗo masa muhimmancin shayarwa wanda abin ita da ya shafa shekara da shekaru yana yi bai samu abin ya ɗaure masa bai ya ba shi mamaki duk wannan ɓata shekarun da ya yi sai ya zama cewa ya yi su a banza a shi wani ya riga ya sani ya rasa inda zai so baransa ya gama tara mutane ya gama ɓata lokaci ya gama ganin tafiye tafiye amma wani mutum ba shi ba ya zo ya gabatar da abin da shi bai gabatar ba sai ga shi ne sai ga shi ya tambayi wannan mutum kai a ina ka san muhimmancin shayarwa sai ce masa alƙur'ani da girma shi wannan mutumin da ya isa cikin ba musulmi ba ne amma a lokacin ya shiga cikin dimauta kwarai da gaske saboda yana ganin duk duniya ya yi bincikensa bai ga inda aka yi research makamancin nasa ba amma wani ya zo ya bayar shi kuma ya ce alƙur'ani daga wannan ɗaya daga cikin iyayen kuma iyayen mu ba Allah ya masa shigowa wannan taro namu mai albarka kuma waɗannan makarantu da muka haɗa kusan guda 2 zuwa 4 da mu da muke karɓar bakwancin ku duka makarantun nasa ne baki ɗaya kuma ɗaliban ciki ku shaida ne a kan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وعلا والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد عباد الله العلم الشريعة وذات الطائر إلى الله فمن دعا إلى الله بغير علم فقد ضل وعدل قال تعالى قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني أيها المسلمون ومن أعظم خصال التي شرف طالب العلم بها انتفاع الجهل عن أهله ولما سئل الإمام أحمد رحمه الله لما يطلب الإنسان العلم قال يرفع عن نفسه الجهل فإن العابد إذا لم يكن ذا علم فلربما أدم عبادته بجهل بل ربما عصم بذلك وهو يظن عنه على طاعة عباد الله يجب علينا أن نذكر المعلمين والمعلمات بفضل طلب العلم وأن نزرع فضل طلب العلم في قلوب الطالب والطالبات ويجب علينا أن نذكرهم فأن في بلادنا وبلاد المسلمين واصرف عنا وعنهم كل شر وبلاء واكفنا وإياهم سائر الأهواء والعدوى اللهم إنا نستودعك جنودنا يا من لا تضيع ودائعه اللهم احفظهم برا وبحرا وجوا اللهم سدد رميهم وخذ بناصيتهما للبر والتقوى اللهم ارحم والدينا كما ربونا صغارا اللهم ارحم والدينا كما ربونا صغارا اللهم ارحم والدينا كما ربونا صغارا وإنا على برهم أحياء وأمواتا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. التكبير. بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كانت لكم الدار آخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت
shirya mu haɗa waɗannan makarantu guda uku a wannan wuri ne domin mu samar da matashi ta wata gagarumin musabaka da muke so mu gabatar. Shi yasa a lokacin da za mu gabatar da musabaka a Khalid bin Walid sai na ce to za mu gabatar da musabaka amma taron rufe ta za mu haɗa shi da wasu daga cikin makarantun da sun kai 5 daga baya dai suka da biyu saboda yanayi na taro idan aka sa su suka yawa zai zama na cewa a rasa inda sanyi ake gashi kuma muna ɗan jin sanyi. Don haka kamar yadda shi babanmu a wancan lokaci ya jagorance mun gabatar da musabaka ta makarantu kusan guda 12 musabaka ta maddoji wanda daru sahaba sun kasance a wannan lokaci kuma sun kasance ha'a turmin ƙarshe. Don haka wannan yana zama matashiya ga irin gagarumin musabaka da muke so ku gabatar nan da ƙarshen shekara. Yau muna Januwari watan 1 na shekarar 2020 za mu tafi har Disamba watan 12 shine watan ƙarshe na shekarar 2025. Insha Allah a nan ne za mu gabatar da gagarumin musabaka wanda za ta haɗa makarantu aƙalla 30. Daga ba ƙaramin musabaka ba ce, sai an ɗauki sati guda ana gabatar da ita. Akwai tamaddoji, akwai ta alƙur'ani. A baya ina jin cikin watan April ko Mai mun zauna da baki ɗayanmu 'yan tim ɗin nan gabatar da wancan musabakar muka ce za mu gabatar da musabaka a Januwarin wannan shekara. Muka yi lissafi sai ga shi kuma Januwarin ta zo abubuwa sun juya abin bai ba, amma muna ne insha Allah za mu gabatar da musabaka a ƙarshen shekarar nan wanda kuma za mu rufe ta a farkon shekara 2026 wanda zai yi mege shekara 4 kenan da muka gabatar da wata kuma wanda daru sa'awa sun kasance a wannan musabakar da muka gabatar. Kuma ba ƙaramin musabaka ba ce kuma gagaruma kuma a kiyasokin nan zai kamar yadda wancan ta yi tasiri muna fatan wannan ma ta tasiri saboda ɗan ƙwarya muka yi ta amma kuma na ji daɗi mun ji daɗi gaba ɗaya na ganin yadda ta kasance. Da haka kafin ka shigo akwai wakilan makarantu guda uku da suka zo suka karanta alƙur'ani. Akwai makarantu da kowane wakili mutum 2 suka fito suka gabatar. A cikinsu kuma muna da zakaru guda ɗaya mutum. Inda mun ƙara samun tagomaci dabatun da nake kallon kujerar nake so a sami wani ɗaya daga cikin iyayen namu shi ma ya kasance ya muna gurbin da alhamdulillah ga ɗaya daga cikin iyayen namu shi ma ya shigo a wannan lokaci. Hausawa suka ce biyu ta guda, to muna godiya ga Allah kuma muna wa masa barka da zuwa. To kamar yadda nake bayani makarantu guda uku sun ba mu ɗalibai guda biyu sun gabatar da karatun Alƙur'ani, kuma waɗannan ɗalibai guda biyu a cikinsu mun ga cewa ɗalibai guda ɗaiɗai za mu iya ɗauka waɗanda za su ɗan ƙara mana ko da ayar su ba da yawa ba saboda lokaci domin iyayen su sake ji sannan sai mu ba wa mu dama mu ji me zai je a wannan lokaci. Da haka ku tashi a lokaci ɗaya. Muhammad bismillah tashi, Muhammad Muktar bismillah tashi, sai Muhammad ɗaya bismillah. A tsaya a nan yadda za su zama waɗannan mutum uku su ne gwarazan ba a wannan gudu. To amma zan so in fara da karamin nasu. Muhammad ɗan matso gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Qulna ihbitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها
إذا ردت الأرض ردا وبست الجبال بسطا فكانت هباء منبثا فكنتم أزواجا ثلاثا. صدق الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.